sakari wanda yake yi wa al'umma uzuri kai kuma kira shi gida mu mun sihiri na Zainawa ku ne jigo a gari wanda yake yi wa al'umma uzuri mai kyakkyawan hali kuma ga hakuri a Gezawa mu mun hayin alfahari mata da mazan mu kwarai mun yi nazari Dendoji alace zamani kowa da nasa ABC Kano gan